Abdodo na cikin daji janari na kan hanya da na cikin ofe. Ban Allah. Mutumin kirki. Ayya daɗe yana aiki mun daɗe muna waka. Shekara 45 Abba na cikin aiki. Shekara 25 Abba ya cikin yan'i. Shekara 20 daidai Abba ya cikin gwamna. Shekara 25 Abba ya cikin NA. Aikin shi biyar kowane shekara 5 Abba yayi malamin daji. Shekara 5 Abba yayi malamin hanya. Shekara 5 Abba yayi zama cikin yadi. Shekara 5 Abba yayi zama cikin ofis. Shekara 5 Abba biyar ya rike lafiya. Abba biyar ya rike lafiya. Shekara 20 daidai Abba na cikin inge. Aiki hudu yayi kowane shekara 5 Abba yayi siniya sabis. Shekara 5 Abba kuma ya zama ADO. Shekara 5 Abba kuma ya zama PDO. Shekara 5 Abba biyar ya rike rasta. Abaji haka nan dutse. Mutum tara yake Abba. Ka tuna ba ya cika 10. Ban Allah. Mutumin kirki. Tsoho da tijo. Da tijo mutumin Allah. Ka ji kiɗan da ba a sa kowa in ban da mutum shidda. Yalo mai kiɗan kotso ya bani baladoki. Zakin libocin gwamna ya bani sulle 10. Garba mai kiɗan goge ya bani biya 3. Shito bello in gawa gafan ɗaya ya bani amina da gota. Rance ta kara sule 10 da kyarki ga mata. Daure ta bani sule 3.